A duong ba kulle de ba kan ba ku zan nan lan bon mun duwa du bi ma ku ta pa sha ma duwa ma ga kira yi ba kar ku sai koro su ya Shorten na jan jan les anges. Ha ko na nan ba tan mo mal sha. Ba yi ha fa sha fo yong na ma. Ne ke ku ku na ya na mo ban yi mal le tukur ba da tuwa. Ku tar nu mang ban ya. Ko ma a ke ti yan ma ban be de ku shel ma ban da san a du bi na ke ta. Dan ku fu to be ba sha. Dan bu na du bi mo du. Dan yi ya yan san ku bi mo ma nan su. Do ru ma ngun ai. Dan bu ma ba. Dan nu no shi ma ai. Na o zo ha ka na. Bandi ya kan ba ma duko eh hadin shi agwanin yema ba ma kun yi ayyukan yala shi ba to ka zo ka to office ne mu ya yi mu ya fa yi tutu sa ba ana fa ba ban yi ne yi mu la ba in yaba kan ma ne to an yi ne ruwa to do ar chambe dun don o ni me yi mu la no ti chama yi mu don kasaka kuma suli adin sahabam biminin waje wawe kayan goma na ku ci akuma sanwo yuzo garkata chatin zan a chatin nim biyar yara yu fushi ayyo mafiya zan tudu ana wani